mutum ba abin renawa ba ne, ko ka san shi ko baka san shi ba, baka san ajiyar Allah da ke wurin ba. Na taɓa baku labarin wani farfeso ya zo zai shiga kwale-kwale, zai shiga jirgin ruwa, teku ta ɗebo ruwa, farfeso ya zo zai shiga, ya samu wani mai kwale-kwale wanda shine yake tuka mutane ya haura da su. Farfeso ya ce nawa aka masa bayani, ya ɗauki kuɗi ya biya. Bayan ya biya ce a bashi receipt. Mai kwale-kwale ya ce ai menene kuma receipt? Ya kalle shi ya ce look, you are very stupid. Kana so ka ce baka ma san receipt ba? Ce ban sani ba. Ya ce it means baka je makaranta ba. Ya ce Allah sarki, mu ba mu samu gata mun je makarantar boko ba. Farfeso ya ce oh God. Ya ce kenan it means yanzu kai baka ma san me ake cewa biology ba. Ya ce ban sani ba. Ya ce ka san criminology? Ya ce ban sani ba. Ka san psychology? Ce ban sani ba. Ka san embryology? Ya ta ɗebo wasu logi yana tambayarsa. Mai kwale-kwale ce duk ban taɓa jin sunansu ba sai yau. Farfesu ya kalle shi ya ce Allah sarki, an zo duniya a banza za a mutu a banza. Wannan bawan Allah ya haƙuri ya kyale shi, suka shiga jirgin ruwa. Ana tafiya sai da aka je tsakiyar teku, sai wata igiyar ruwa mai ƙarfin bala'i ta zo ta fara wasan kura da jirgin ruwan. Ƙarshe mai jirgin ruwa ya kalli farfeso ya ce to fa an samu matsala farfeso. Ya ce me ya faru? Ya ce wannan igiyar ruwan ta fi ƙarfin wannan jirgin, za ta kife shi. Farfeso ya ce what? Ya ce jirgin ruwan zai kife. Ya ce ka ce mutuwa za mu yi kenan. Mai kwale-kwale kalli farfeso ya ce a farfeso kada ya ce baka karanta swiminology ba. Farfeso ya ce a ban karanta swiminology ba. Ya ce to a cikin wannan teku da kake gani akwai manya-manyan kadoji, wallahi kana fadawa ciki haɗe ka za su yi. Ka karanta escapology from crocodiliology? Farfeso ya ce bai karanta escapology from crocodiliology ba. Ya ce akwai shak, ka karanta escapology from shakology? Farfeso ya ce ba karanta ba wallahi. Mai jirgin ya kalle shi ya ce Allah sarki farfeso, an zo duniya a banza, yau gashi za a mutu a banza. Abinda wanda yake nunawa, don kaga kin ga Allah ya fifita ki akan wata da wani abu, to ba yana nuna kin fita gaba ɗaya bane. Watakila akwai abin da ita ma Allah ya fifita ta akan wa, akan ki, ko da kin sani ko da baki sani ba. In kin fita iya turanci, watakila ta fi ki iya tuwo. Haka dai ko ba haka bane? Ba ta fafata ba? Yanzu ke kin iya turanci, ita ta kware wajen girki. Mijinki ya yi baki, na ta yi baki, wa zai shiga kunya? Shi kenan kawai sai ki zo kina ba su complete sentence. Yanzu ba magana turanci ba ne, yanzu magana menene? Magana ya za a kyautata wa baki ne. Ana gama da kuka je na kwalo kira tana tafiya daidai, kuna jin da bai samu wani abu ya taba kami ya iso ba, kira za ta fito sosai. Ba domin matan ku wasu yi wani shiri na musamman ba. To karki daina wacce kike kallo. In Allah ya miki wata baiwa, ita ma akwai me? Akwai baiwa da Allah ya mata. Wannan shine mistake da shedan yayi. Qala sai ce ana khairun minhu. Saboda me? Khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. To me faru a wannan lokaci Allah rama? Ala fahabitu minha. Yawa. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Fakhruj innaka min as-sajirin. Sai Allah ya ce to anan gurin ba a saba wa dokata. Fahabit minha, ka sauka daga sama ko ƙasa.
daga sama a sauko da shi zuwa ina zuwa ƙasa